Wow, sanninki? Sanninka ne. Sunana Alhaji Nasiru Illela. Duk wasu kaji da kwai da ake yi odansu daga kasashen waje zuwa Najeriya ni nake yi odansu. Da gaske kake? Ga zahiri ma kin gani? Ban cika sati a kasan ba, ina zuwa America, ina zuwa Dubai, ina zuwa China, ina zuwa Kamar, ina zuwa Czechoslovakia, ina yi oda. So in dai kaza turawa ce ko kwai wanda kike gani a Najeriya yana wada ka shiga da fice ni nake shigowa da su. So in kika bi ni a hankali zaki ci arziki ke ba arziki inda yake. Na zo wucewa ne naga bai kamata kyakkyawar zankaɗe diyar yarinya kamar ki ba a ce tana tsaye a nan wajen a cikin rana ita kadai. Ko ya kika gani? So in ba damuwa ai ya kamata in san sunanki ko? Sunana Shamsiya. Sunan ku yayi kalaki. Dama da ganin wannan kyakkyawar suran na san ba za ta wuce Shamsiya ba. Ko za ki ga min inda za ki je in yaso sai in ya kai ki? Saboda dan ba sauri nake yi ba. Ganin kina da gaban arziki shi yasa kika tsaya kika kula dan da baki da gaban arziki da kashin tsaya ga ki da wulakanta na zaki. Dan daga naira 1 abin da ya miliyan 1 in dai bukatun ki ne zan iya miki su. Allah ko? Ga zahiri ma kin gani ai alamun karfi tana ga mai kiba in ji Hausa. So da kin ga kalar fata na wannan ranar kawai damuna take saboda mu mun saba da wai da Moscow wanda sunu yake zubowa a ciki. Kina so na? Ina son ka. Wow, na ji daɗi sosai. So ban so in cika tsayawa in cika ki da dogon surutu kawai shiga mu jangi da rufin ɗinkin da zaki je ko ya ke gani. Haka ne. Thank you. Ba damuwa shiga barin bude miki san yanzu ke yin biya ce. Sannu Alhaji Nasiru Illela. Sannu Alhaji Nasiru. Ni za ka buɗe baki ka buɗe baki. Ba kai bane Alhaji Nasiru Illela? Illela. Ya ka gama aikin da na saka? Kai kutumar uba. Me ya faru ne? Mutumin nan shi ya gaya min yace duk wani kwai da ake ci a nan Najeriya da wani kaza na turawa da ake yankawa duk shi yake odan su gaba ɗaya mutumin nan ya gaya min. Wannan din? Babu laye ne fa baki san shi bane? Kai ka ci kutu. In saka aiki a nan kuma ka zo kana kutumar uba.